A'udhu billahi bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ai uwa masu bibiyar wannan channel namu mai albarka, channel na Anas Darazo TV, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin namu muhimmanci na kalma zuwa ga ma'aurata. Kamar kullum ina ƙara ba da shawara waɗanda ba su samu bibiyan sauran shirye-shiryen mu na baya ba, yana da muhimmanci su gansu. Wannan dai shine zama na 4 kuma insha Allah ta'ala muna ƙara kira ga 'yan uwa da su mana liking da subscribing da sharing. In an ga wani gyara ga nan comment box, ana iya mana tsokaci ko wani gyara da ya kamata. Yau maganar da muke so mu yi shine rigakafi ya fi magani. Saƙonmu zuwa ga ma'aurata kenan. Kamar yadda karin maganar ya nuna, shi rigakafi abu ne wanda ake yin sa tun kafin ya faru, tun kafin ciwo ya faru. So akwai bambance-bambance na ra'ayoyika tsakanin 'yan adam. Ko ya kai ga zaɓen matar aure, ba zai taɓa yiwuwa ka zaɓi wacce kominku ya zama ɗaya ba. Ana dai so a ce akwai wasu muhimman abubuwa da kuke ɗaya. So irin waɗannan bambance-bambancen ra'ayin sukan kawo saɓani mai girman gaske a zaman aure. Abu ne wanda ni ina ganin sa kwata-kwata ma in ne ba komai ba ne, amma ko zai iya ɓata wani rai. Musamman maza, akwai wani abubuwa da mu muke kallon su ba komai ba, amma kuma zai iya zama shine abu mafi burgewa a gurin mace, ko kuma zama shine abu mafi kuntata mata. Ta yaya za mu kare irin waɗannan ƙananan saɓanin su rusa mana zaman mu mai girma, mai albarka, mai muhimmanci? Shine mu yi musu rigakafi. Ta yaya za mu yi rigakafi? Shine ta hanyar tattaunawa da juna. Tattaunawan nan kuma ba wai za a daina ta ne daga zaran an yi aure ba. Bayan an yi aure ma kuna iya zama. Ni kam me da meye ne waɗanda nake miki wanda ba kya so? Ɗauki takarda da biro ki rubuta min. Ni kam me da meye ne nake maka wanda ba ka so? Ɗauki takarda da biro, ko a'a turo min ta WhatsApp ko rubuta min. Ni kuma tana gani to tun kafin waɗannan abubuwan su zama cikas a zaman auren mu, sai in daina. Dama in ban yi su ma ba zan mutu ba. A'a ke ma to gashi, ba wasu abubuwa bane kawai, dama ta bambancin fahimta ne, ki kina ganin ba komai bane, sai ki daina. Bugu da ƙari, akwai abubuwa kuma waɗanda suna ƙarfafa soyayyar, suna inganta ta. Wataƙil ma kai hankalinka bai je kai ba, kai mai yin ma. Su ma waɗannan duk za su iya shiga wannan tsari na rigakafi. Wato me da meye kuma nake miki wanda a fahimtar ki ko a ganin ki yake bunƙasa soyayyar mu? Sai ki faɗe su, sai ka faɗe su, sai a ci gaba. Kai kuma mutum matuƙar ya faɗa maka abin da baya so, kai ƙoƙari ka daina. Matuƙar ya faɗa maka abin da kuma yake so, kai ƙoƙari ka ci gaba. Sannan akwai wasu abubuwa da inda mutum ba halinka bane, sai ka tsira a sama. To su ba irin wannan idan mutum ya fara tun kafin su zama cikas a zaman aure, a yi haƙuri, a fahimtar wa juna. Abin da nake so mu aida a dunkule shine ma'aurata suna zama, suna tattaunawa, suna faɗa wa junansu daidai da ba daidai ɗinsu ba tun kafin daidai ko ba daidai ɗin ba ya zama matsala. Za mu taƙaita a nan. Allah ya kai mu shiri na gaba. Na kamar kullum Anas Darazo.